tsakanina da Allah na faɗa ma ka biɗi wanda zai an saka wallahi kowa banda kai ni sama na rantsi da Allah in kana halaka da mutum na rantsi da Allah duk inda za mu na mu ka biɗi wanda zai an saka wallahi na rantsi da Allah in kana kai ni sama ba bidan kowa duk inda za mu kace ko ka raga ɗin mutai na faɗa ma ka biɗi wanda za su taimakon ka ko wallahi MC lahiya wallahi Ibrahim ta haka kyalen da shi halba ni sama duk abin da ka ga dama kai wallahi ka ku tayo tsaya a sasanta ta ina sun ka tsaya a sasanta ina ofisa ɗan arewa ina shi me haɗa ka da MC a masara sata masara disata ai na daɗe mata gashi ai kai yanzu ofisa ɗan arewa wanda hulla sauƙi gare ta ka bari a kashe muku kes ɗin ga nawa na kaka son a baka yanzu a kashe kes wallahi ba a kashe kes inda za mu na mu ta yi kai MC ka bari a kashe kes wallahi ba wallahi sai dai wallahi mu ta haka dai ba ku biya tsaya ba tsaya kai matsala gare ka wallahi ka tsaya ka mu tai ka samu wani dan uwa na ka yi wani abu ban da shi ban da kowa inda za ka kai na wallahi duk ka gana kira ma uga kira goga wallahi in ni ce mai ga kan na kama haka sace masana wallahi sai ka fahimci gidan ya sace masana na sace masana na dai ɗibi ta gashi wallahi ka tsaya ka ji kici ta nan ka sallama ban da abin baka kai ban hankalin kawa wallahi duk ka gana kira ma uga wallahi shekara 50 sai kai su gidan yaji ana ne ku mutu maciyaci